faɗi duk abin da kake so. Ni abin da nake so ina son ga Aminu, ina son ga Ada A Zango. Ina je wani ya kwatanta ya ce in je ya bani lamba in je Rahama Radio. Na je can zan ga Aminu. Ya ce idan ban ga Aminu ba in tsaya a wurin sai an nuna min Aminu, in ba haka ba in yi masa kuka kawai. Allah. To a mata kuma wa kake son ka gani? A mata. Kalli kyamara ka gaya mata. Kalli kyamara sai ka faɗa. Ina so in ga Zainab Indomi. Ina so in ga Hadiza Gabo. Ina so in ga Nafisa Abdullahi. Saboda ni ma a san da ni a duniya ta san da ni. A mawaƙa ba. A mawaƙa ma kuke so. A mawaƙa. Aminu Ada A Zango. A mawaƙa irin su masu waƙa. Waƙar wa ka fi yawa. Waƙan kowane irin Ada A Zango. To yi ta zangon mu. Yi ta zangon mu. Wani irin waka? Kowace. Irin wanda yake yi. Soyayya. Kaga, ta nuna fino bai ta ɗan fino. A'a, bari yi miki waka Ada A Zango. Wani waka da ita. Fito da labana na fito, na bana na fito, ne ba zai na kada kowa. Fito da labana fito, Kai gaskiya ka iya waka wallahi. Ba ka iya waƙoƙin bureka ba ne? Dole sai ka ce kai ne ba, sai ka ce kai ne. Ba ka iya waƙoƙin bureka ba ne? na iya mana. Yi ta bureka. Bari in ƙara sauke. A'a, yi ta bureka. Ku bashi yawa yi ta bureka. Wace? Inda akan ki ne, inda akan ki ne soyayyar kina. Wanda mafita na ke son masoyana. Gaskiya ne ka ce kai ne bureka. To har da ɗebo shoki? Kaga, to kaga. To yi mana waƙar Tijjani Gandu. Ka iya wakar Tijjani Ka iya ga waƙar Tijjani Gandu? Waƙar Tijjani. Wannan abba gida gida abba. Abba gida gida san shi kenan. abba gida gida soyayya abba gida gida abba gida. Naziru fa sarkin waƙa. Ba kai waƙar Garzani Biko ba. Okay, da zani. So da amana amanne ki ka so ni za ki sana cikin ya. Wanne ki ka so ni za ki ki amana ne. Wanne mana mani za mai na nasara amanne mani ke ne ma ki fada kogin zuma. To kaga, ba sai isa a yaki ba. Isa a yaki. Ya yagi ma ne a yagi. A sarkin waƙa Naziru. Ka iya waƙar Naziru? Oh, ni da ina ke. A'a, ai nuna yan ido daban. Naziru sarkin waƙa daban. sarki waka shi kai ne da zai wake. Aliji ta nan ke. To yi ta To ita Ali Jita. kaga. Yanzu me kake so mu yi tafiya? Mun shirin fim da mu. Yanzu wace rana ka Ke sai da kike za mu yi abin manzo Allah. A'a, Amin miki bege. yi mun bege. Allahumma salli ala annabi Muhammad. Allahumma barik annabi Muhammad. Allahumma salli ala annabi Muhammad. Allahumma barik Ni kaga abin da nake so da kai. Waƙar sarkin waƙa. To. Sannu isa mijin juwaira gaban ka ne ina da rauni kan ka fito kake iya su bokoki suke ciki na ban sanni ba zan iya ba shakunan wannan mazaje kan ka fito kake iya su wa ya taɓa kwantara halau ni ma ba zan iya ba sarki maran mazaje karka kure mana Ka san me? Ba tempo. Me kake so guda ɗaya? Kai da wa kake so? Kai an sai ka waka sarki waka. Ya ce na sai ka ce
Ya ce ai da Ya mana ya ce da ita yake so ya fi wani. Sarkin waka. sarkin waka. Ka san shi Naziru? Na san Naziru. To waƙarsa muke so kai mana. Ko baka jin waƙoƙinsa? Nura yar yana duniya. Ba nuna wani kai nuna ne sarkin waka. Kaga yanzu me kake so mu yi tare guda ɗaya? Shirin fim. Yaushe ka shirya? Yau? Ba ga ina ana yi. To ai ga yanzu ma an yi shirin fim. Yanzu ka gaida mutane ka gaida masoyanka. Wani kake so za ku zai ɗauka maku ne. Wani darakta kake so ya yaki da shi? Darakta. Eh. Okay. Producer kuma ba? Producer wa kake so ya yi? Mai shadda ko? Ana son mai shadda. Ga wannan ka ce ya ɗau nauyi. Ko sun ɗaya ne ayyukan su ya jefa ka. Ya nemi wani guri ya sa ne ka. ba. Ka taba kallon Izzar So? Na taba kallon shi. Yi mana waƙar Izzar So. Waƙar Izzar So kuke so? Ni soyayya na ke nuna miki juna zuciya Gaskiya wannan ba Izzar So kai mana ba. Ya ga wannan ba Izzar So kake yi. Baka ji waƙar Kan shi ya haɗa. Baka ji Wani ake cewa Izzar So na faruwa. Aka si da mabuɗin zuciya. Yawwa ya ke Ka ta. gane ta? Akan so ruwa na kai zuciya